Voter code dinnan Igbo sun karbe ta 90% na gidajen da suke voter code na Ibo ne kuma sun yi gini na garari har suna kiran garin da Garden City Ibo suka ce ba za su tashi ba ba da mantawa na ci public complaints commissioner aka ce duba magana na duba ne recommend nake to ai dole a barwa sabon state na Port Harcourt that's the only land at any rate kuma ba ita ce only land ba kasar su ce abinda za a yi federal government ba wa river state dayan biyu ko dai loan to enable them to pay compensation ga wayannan mutane Igbo owners na masu gidaje ko kuma a ba su abinda ake kira take off grant amma Igbo lalle su bar musu kasarsu akai wannan aka zo yaki na Biafra na taba faɗa a Jonathan yake cewa look in the seas of the Niger Delta will be found the bones of our sons who went to protect you against your aggressive neighbors the Igbos yaran muka tura akai ta kashe su saboda kada Igbo su zo su mamaye Niger Delta dan su maida Niger Delta kamar wata catchment area nasu for slaves to abuwa irin wannan kuma abuwa suka zo ya zuga su so suke zagi mu suke bada abin nan da rubuce-rubuce da suke da batanci to ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ki sharra man ahsanta ilai ka ji tsoron sharrin wanda kai wa alheri ai Allah ya taimake ka mun ji bayanai masu so sare mun ji bayanai masu so sare masu so sare na lillahi wa inna ilaihi wannan kasa ta mu kuma a wannan arewaci namu muna godiya da Allah ya azurta mu da irin ku in ba haka ba gurin da za a yi mana ba mu da bakin da za mu kare kanmu har yanzu albarkacin ku muke ci duba da irin abubuwan ya wata kungiya sun zo wato abu mamaki council of ulama secretary nasu da wani kazo suka ce za su yi wani taro ne da wani suna da wani tsari suna da wani move yadda za a tattala hankalin mutanen arewa I revisiting the past I reviving our past unity and glory kuma a hakan suna son ai bayanin ku to nace ba zan yi ba gaskiya duk mutumin da yake a ikwade ban ce a Kaduna ba a Lagos dai ba wanda ya san ku da aka yi mana fiye da ni ko waye sarki kware da ku babu shi amma abinda nake ji mafet ya yi wani littafi let the truth be known a cikin littafin in various places sai ce in kuna son ku san details na wannan abu ko kuna son ku san ta hakikanin abu ku tambaye mai tama gaskiya ne sai na tambaye nace kai mafet ya kai baka zo bai ce eh ba na son anticipating naka domin watakila za ka yi littafi kace to ai ba zan yi ba sarki domin abinda na sani before the coup during the coup and after the coup idan na faɗe shi sai a sake wani yakin tauba abubuwan da suka faru a lokacin oh yes din kafin ai ku din na san wasu albai dan waje ku aboki na ne tare muke fita yawo a Lagos mun na san abin da yayi faɗa mun uban su ma ya aiko ni da message faɗa ba su wani abu tun kafin ku na san zai akwai wata matar press secretary nasa wata West Indian mutuniyar zik din ce ni ma kawata ce zikiye wata daya a suku wai ba shi da lafiya da ya dawo ya ce zai tafi London zai tafi convalescence prime minister ya ce mu ministoci mu raka shi muka tafi airport wannan matar ce look mata zo nan
wanda ce kaga wannan tsohon ƙarya yake lafiyar sa kalau mutan mu guda in suka yana nan yaran sojoji suna zuwa wurin sa suna maganganu ana meeting tace make sure tace market wannan tsohon ba zai dawo ba sai wani abu ya faru a Nigeria wannan Mrs. Chuks Adofe Allah sarki take fada mu kawata ce wato sun yadda dake a lokacin duk waɗannan bayanan kana da shi cikin daren ne ai na dinga yawo je gidan prime minister da keke kware na taba karanta wata jarida to a duk waɗannan abu ba dai to in kace zaka fade su da abin da muka yi da Orizu da shi in ba duwe daga kalmomin da suka nan in aka fadi sai a tunzura hankalin mutane to on the other hand ya kamata kuma a san tarihi ai kware ku sai to ina yadda zan yi amma ba yanzu ba yanzu ba a duk ranka da ya kamata ne koyi ne a samu a ajiye su in yi so a ce kada a release sai wani kware da gaske saboda tarihi wallahi is very good mu musamman yin arewa ko a san wannan da away phones ko a yi shi a audio ko a yi rubuta shi a wani littafi a ajiye they will serve as a protection to us tarihi baya ƙarya musamman wanda ya faɗa kuma ran gare da wannan bayanai duk Najeriya in ba bakin ka ba a wajen wa za a ji wannan bayanai babu kuma ba wanda ya sani har yanzu ko da yi ne danke da ya samu ko littafi ko kuma a yi shi a audio a adana shi in Allah da za a yi alhamdulillah Allah ya kara lafiya le muku alheri ai muna godewa Allah da muka samu wannan dama wannan wata babbar jami'a muka shiga wanda wannan ilimin ba wanda zai same shi sai wanda ya samu nasara zuwa wannan waje alhamdulillah kuma muna da godewa Allah kuma dama kullum muna alfahari da ku ko muna alfahari da irin wannan arziki da Allah ya mana a kasan mu kuma musamman ma a wannan bangare na mu mu masu tasowa in ba ku ba da baza ku miki rawa in ba ku ba in suka yi mana gori babu wani misali da za mu kafa da shi mu kare kanmu ko martaba har yanzu akan shimfidar da kuka yi da martabar da kuka kafa har yanzu akan ta duk wani wanda ya fito daga arewa akan haka yake Allah ya kara lafiya Allah ya kara lafiya.